alkahara karan basira ne yo yaban sayyadina. Ni dai sayyadina begen kashi da ke yi kullum dare da rana. Allah kai ne buwayi mai juya dukkan yanayi, shi ne mai sarrafa launin dare ya koma rana. Ni dai sayyadina begen kashi da ke yi kullum dare da rana. Karo dubin salati gurin sa'abban fati, wanda ni burina kullum gaishe sayyadina. Ni dai sayyadina begen kashi da ke yi kullum dare da rana. Ashabu ban mance ba, lallai akwai su da haiba, mun san kun kare martabar manzo sayyadina. Ni dai sayyadina begen kashi da ke yi kullum dare da rana. Ahalil baitin manzo a durkushe ni kan zanzo, injina ni za mu su san ba fashi kuji ɗan uwana. Ni dai sayyadina begen kashi da ke yi kullum dare da rana. Injina Abul Abbasi da Gausu na Inyasi da duk mai san su da sheunan cikin ɗari kona. Ni dai sayyadina begen kashi da ke yi kullum dare da rana. Al-Mustapha Kamani kyautukan kaɗa haka bani, sannan kamin ce na iyo yaban ka sayyadina. Ni dai sayyadina begen kashi da ke yi kullum dare da rana. Ya ɗaha mai kyan murmushi, kamshinsa ya cika kamshi, kamshi ni ne da idan ba kamshin sayyadina. Ni dai sayyadina begen kashi da ke yi kullum dare da rana. Haske kayin haske, haskensa ya cika haske, haske ni ne da idan ba hasken sayyadina. Ni dai sayyadina begen kashi da ke yi kullum dare da rana. Sadaukin sadaukai mai da arna awakai, dukkan mai shirka bai wargi gun sayyadina. Ni dai sayyadina begen kashi da ke yi kullum dare da rana. Ni dai sayyadina begen kashi da ke yi kullum dare da rana. Manzo kairul anbiya, shugaban dukkan duniya, kai ne aka wawa mabuɗin ƙofofin aljanna. Ni dai sayyadina begen kashi da ke yi kullum dare da rana. Zuciyarsa ba ta barci, rayinsa ba ya ɓaci, sai in Allah ka taɓa shi manzo sayyadina. Ni dai sayyadina begen kashi da ke yi kullum dare da rana. Rabuni ya yo gardama da zuwan abban Fatima, take ni rama yayyo yaban sayyadina. Ni dai sayyadina begen kashi da ke yi kullum dare da rana. Rahama lil alamina, ka sha gaban aljanna, ita ma aljannar neman ka take sayyadina. Ni dai sayyadina begen kashi da ke yi kullum dare da rana. Jamo ya yi yabansa
bishiya ta zo gunsa shi ma karkeci ya yi yaban sayyidina. Ni dai sayyadina begen kashi nake yi kullum dare da rana. Sani dai kan azam mai ruwan nan na zamzam ta bikin alkausar anyo ne don sayyadina. Ni dai sayyadina begen kashi nake yi kullum dare da rana. Ranar yaƙi na Badar har na sun yi warwar wasu ko an kama don yin bauta sayyadina. Ni dai sayyadina begen kashi nake yi kullum dare da rana. Kamar sani ban gaba ba a yi ba za a yi ba alkawari ne daga gun Allah makagina. Ni dai sayyadina begen kashi nake yi kullum dare da rana. Manzo sayyidul bashar wushiriyarsa ta yo shar haske ya bayyana ran haifuwar sayyidina. Ni dai sayyadina begen kashi nake yi kullum dare da rana. Jama'a dukkan mu durkusu mu furta abin da muke so mu dai gurin ma akai muka jefa sayyidina. Ni dai sayyadina begen kashi nake yi kullum dare da rana. Zan gaida malamaina malam Ishaq baffana Shek malam Abdu ne dai mai san sayyidina. Ni dai sayyadina begen kashi nake yi kullum dare da rana. Mahmud kai ne ɗaya kwal kai ne kadai original sauran halitta photocopy ne sayyidina. Ni dai sayyadina begen kashi nake yi kullum dare da rana. Malam mai shauraro 070 3586 to of calling dina. Ni dai sayyadina begen kashi nake yi kullum dare da rana. Alhamdulillah na zan huta wakar wanda ya yi ta Ibrahim ka ce mini ko almadash duka sunaye na. Ni dai sayyadina begen kashi nake yi kullum dare da rana. Ni dai sayyidina begen kashi nake yi kullum dare da rana.